Assalamu alaikum ƴan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Wannan da kuke gani ta ce nan shahararriyar ƴar fim ɗinnan wato Sanaa Fakir. Ta shahara a fagen harkokin wasan fim, kama daga kan rawa, iya tsara ɗan wasa a harkar fim, sana duk ta iya wannan. Sannan kuma ga ta da iya kiss, shigar banza a harkar fina-finanta na Indiya, irin sauran yadda su ba sauran ƴan wasan ma ba sa iya, amma ita tana iya cire kunya dai. Amma da yake Allah gafurun rahimu ne, ga shi nan yanzu Allah ya ba ta dama ta tuba, ta daina duk waɗannan shige-shigen na banza. Yanzu ta zama musulma, domin ta ma yi aurenta tare da wani musulmi. To muna fatan dukkanin wani wanda yake ba musulmi ba, Allah ya shiryar da shi hanya madaidaiciya, ya tuba ya koma ga Allah, ya daina irin waɗannan abubuwan da ba su dace ba. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Jibrin JK, wanda aka fi sani da Babaso. Ina roƙonku da Allah ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbi idan mun ɗora. Mun gode. Sannan ku kasance da tashar Lisharif TV, ita ma ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.